Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi'u darajatil wadud kashful ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Dau har Congo, kasan Congo Brazzaville, multimillionaire, yaro karami mai biliyoniya. Yaro karami biliyoniya, ba an ce ba yaro karami biliyoniya ba? Dau shi ne yaro karami biliyoniya. Daga jin ashidan fa, daga jin zancen ashidan fa ya ce ku ba shi Lexus. Tsofon motan a bar shi a wurin. Yana so wannan filin motan dama ya sauka kan kwalta ya je take kwalwa ya duk yaro gwargwaje. Amma wannan wurin akwai gonan gyada a ƙasa. Ya ce zai zo ya siye wurin. Kai Dau ba ku Allah saka alheri. Yau akwai fatoyin da nake so gaya mutane yadda ya kamata su fahimta, saboda wani abu in ba a fahimtar da kai ba za ka iya gane. Mage kan kuliya muke fatan mage wannan da kake idan ka fatan mage, in kana da fatan mage yanzu kuliya, amma kuliya nan mace fatan shi ko dan karrami ne ka nemi kudi ka saka ciki ka rufe, za ka zama kamar mayan kudi. Ko motsi kai sai wani ya ma zancen yadda suke cin nama kuliya, barlas baya kama su, mayu baya kama su, iska baya shiga jikinsu. Sannan naman kuliya ana yin maita da shi, amma waɗanda suke yin maita da shi ɗanyen sa su shi. Ba ka fahimta ba, ana misali yanzu masu cin kare, ai akwai jijiyar da ba sa shi suna jefa. Ta yi wannan jijiyar da ake jefarwa ne in ka samu ka gasa ka shafa goshin ka na 'yan dambe ne dai. Duk wanda kada ka da kai ya tafi lahira. Wadai ta shi zuciyar kare da harshen kare da hancin in ka hada su ka yi laya da shi, idan wani rena ma wayo ka kira sunansa jikin layin ka to ka sa layin a bakin ka kace za ka wuri ya juma in ya dade shi ne minti 10 kare zai illata shi, ko karen zai faɗo daga sama sai kare ya hallaka shi. Haƙorin kare guda 9 in kana da shi ka saka cikin wani mai zance, ka saka cikin wani bata aka rufe mashi, amma haƙoran suna wuce. Da kai da mutum kun yi fada ko kun yi magana, in ka cika mishi barewar ke ba zai mutu. Ya fi guba hatsari. Kokon kanka ne, kokon kan shi kawai. In ka daka shi ya yi laushi, kokon kan kashin kan ya yi laushi, ka shanye ya bushe, ka sake dakawa ya bushe. Mai gida za ka nemi man kaɗanya. Idan ka samu man kaɗanya da yawa sai ka ɗauki kuɗi kamar 50,000, 30,000 ne, 500 nake sa, amma kuwa da ƙarfin shi da ka sa 50,000, 30,000, 10,000 ne, 5,000 ka samu ka kona duka ya zama toka. Da man kaɗanyan da kashin karen da ka daka ka kwakwa su ka miyar da su kamar ka dama su sosai, sai ka ɗauke shi ka yi shi tukur. Kowane tukur ɗan ƙarami ɗaya ka sayar da shi 500. Idan ka ba namiji ko ya mace, idan ta yi wanka da shi sabulun ba zai kare ba, Allah zai bata miliyan 10. Ko ta kashe miliyan 10 ko kuma kullum tana samun 100,000 tana cinyewa ne, shekaran dai ba zai kare ba, Allah zai bata miliyan 10. Baya tashi ma, yana da garin yanzu. Kaga za ka ga mutum kai abu kaza kai din ma kana so kai. Mai gida akwai fatan multimillionaire, yaro karamin miliyoniya. Wallahi yanzu yana tunani ne abin da kai da Congo Port Noir namiji na san namiji wallahi. Ba wai don
mutum yana ɗaukan yana baka kwaya mai zuciya shi ne da shi baka bari ma mu yi Borno dila ko kudu in ka ga abu yana in ka ga wannan abun ya lalace kawai ka tsaya kana tunani babu ne ko baka da mai yi maka na da mai maka wannan bai da maka yaro karamin biloniya a gaida ka ya ce kuliya asam kuliya kokari kuliya kafafuwan kuliya shi ne muke kiran shirin haka ne mun jijiyar mu da nemi gari zare ja baki fari ka da shi ka nemi fatan kura ka ce a rufe shi ba a rufe maka shi idan kai da mutum kun yi magana yanzu ko wani ya fata mare in ka ɗauka haka ka nuna mishi haka ni za ka ce wa kaza ba ka nuna mishi ba idan baka ɗauki wannan abu ka sa a ruwa an mishi wanka da shi bare rayu zai rashin lafiya ba kyau kan abu idan ka samu kan abu ka daka shi ya yi laushi ka shanya sai ka nemo jinin kule ka yayyafa a jiki kana yayyafa a jiki za ka ga gashin yana ta tashi mai gida karka yi tsoro ka bari har ya bushe ba ya bushe ba ka nemi naira 1000 ka yayyafa ko na ka sai ka kwaba da shi da safe za ka je kasuwa da ke karin ka zuba ciki yanayin jarin ka yanayin samu idan jarin ka kai miliyan 8 za ka samu miliyan 2 idan jarin ka kai miliyan 10 za ka samu miliyan 1 riba babu ya tashi yanayi ne shi yana fana-fana idan jarin ka naira 40,000 ne kawai 80,000 za ka samu riba idan 80,000 ne jarin ka kayan da kake siyarwa complete gaba daya baya wuce naira 80,000 in baya wuce naira 80,000 za ka samu abun yana juyewa wani control kawai za ka samu Allah zai baka idan kayanka ya kai naira miliyan 100 ko miliyan 10 ne misali mu bar shi a 10 idan kayan da kake siyarwa a kasuwa kana siya kana siyarwa ana zuwa ana siya kayan ya kai miliyan 10 ba idan ka yi ka siyar ka gama ka je ka zauna ka yi lissafi za ka ga miliyan 7 ya kamar kusa kamar dabu kai ni ba zan gaya ba wannan abu in ka bi shi daɗin shi za ka kafirce inda zai shiga ka yi lokacin da nake gaya bakura ya ɗauka magana yanzu ya kafirce mene kafirce don zage ka kogo ya je ya gina gida a fulu ya rabu da yan uwansa gaba ba abin da ba gidan shi miliyan 500 ma fara ka ya daure shi a kai sai dai ya zo wuri na duk miliyan 2 miliyan da dan ce ka je ka ba mamanka in ka ba mamanka ta ma addu'a ko shi ya sani danginsa ka gani ya yi yawa kar ka bari ya yi yawa in ka yi amfani da shi so ɗaya tak ka bari kokon kankare mai gida idan ka cika kokon kankare da ruwa in ka shaka in ka sha duk inda aka kai ka a duniya in magana ne kai za ka ci galaba ba karatu ba ba wani ba duk inda aka kai ka a duniya kai za ka ci galaba ko kun je kai gasa ne ko mene ko caca yan caca ne suke yi sai ni ba na son ba ne yan caca in ka yi wuni za ka yi kana cin mutane ko sun ji daɗi ko ba su ji daɗi ba sun aje kuɗi ka aje kuɗi ka za ka ci ina jabet masu na yi da ni ba na so yi saboda mun wuce wannan wurin yanzu abun da za mu yi mara lafiya ba ka da lafiya abun da Allah ya san har mu za mu ga wanda yake problem wanda ba mu sanya ya za mu taimake su ba mu da kuɗi za mu taimake ka da fatoyi ka yi kokari ka roƙi Allah fatoyin ba dole ba ne ko ba ka yi fatoyi ba man Allah ya so in Allah ya so za ka bar balle fatoyi kuma dukkanin ubangiji ne Allah ya samu dace bidiyo na